Arewa Top TV. Ku danna mun subscribe, kara ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Musamman akan gyara musu motocin in sun lalace, in ma ba an shigo kamar inda Dangote Iba ya siyo motoci wanda kowa in ya zo kan titi zai ga mota irin fararen motocin nan an rubuta donated ba Dangote. To da Allah da Annabi muna kira da masu hannu da su irin su domin su shigo ciki domin ci gaba da tallafa harkar yan sanda da sojoji da yan bijilanti da yan karota da kuma su masu hizba a shigo domin ci gaba da taimaka musu wajen saya musu irin mai ne, masu gidajen mai su rika tallafa musu da mai, masu hannu su rika saya musu tayoyi da sauran abubuwan da za su rika shiga suna fita da an ce cat za su duko motocin su je gurin su yi koyi da irin takwaransu na sauran jihohi waɗanda su sun shiga sun yi nisa. Kuma domin mu kwamitin mu na PCRC muna ganin su, muna ganin inda yan uwanmu na jihohi suke yi, zaka ga wani ya so shilas kamar guda 40 ya raba hukumar yan sanda, wani ya so ya raba hukumar hizba. To alhamdulillah kwana na ga da jamomi suka fito suna ta kokarin gyara tsofaffin motocin, suna saya musu motocin, suna yin wasu abubuwa domin ban manta ba kamar irin camu irin su dawakin kudu, irin camun su bunkure, irin su dan batta, wannan hallan bai yabo aka ba su ta kasa akan irin wannan sayan wannan abubuwa. Da kuma munnan shigowar sabuwar shekara muna kira da su kansu al'ummomin, musamman idan yanayi irin wannan ya zo, akwai abubuwa da suke samarwa da yara na fashewa wani nuna munna, wanda naga abubuwan sun yi sauki yanzu irin su na ka'awo din nan, domin a janye su wa yara fada a daina sayar da wannan abubuwa. Su kansu masu sayarwa kada su sai da su, domin farfasa wannan abubuwan yana sake razana mutane duba da irin halin da muke da shi na tsaro a jihar nan tamu yanzu. To da aka do Allah da wani muna kira gare su daina yin wannan abubuwa. Sannan kuma bayan ita hukumar yan sanda da surar sabti, na ga danko a kafafen yan labarai, na gani a jiya da zaman da aka yi, na ga ita hukumar yan sanda ta baza jami'anta lungu da sako cikin jihar nan, da ita kanta hukumar road sabti ita ma ta raba jami'anta wajen kan titina domin ganin cewar an gudu tare an haka. Mu ma kwamitin mu na PCRC muna da jami'ai kamar na gaya maka sama da 300, su ma mun baza su, sun baza kunnuwan su, an yi canjin duk wani abubuwa na yadda da an ji wani kyaran a sanar da hukumar yan sanda domin duk a fito cikin gaggawa dauki matakin da za a dauka ga cewa haka tsaro ta inganta.